A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bada yan wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai magana shine naku ne da kullun Idrisa wanda ake cewa Idris Yartal. Sanarwa ce muke dauke da ita ko kuma in ce shawara daga group din mu mai suna group Incin yan Niger zuwa ga shugaban kasar mu na Niger Alhaji Bazoum Mohammed. Ubangiji Allah ya kare ka kuma ya tsare ka da shirin masu shirin inda ka fara kwatanta wannan adalci. Ubangiji Allah ya sa ka fa haka, kuma duk wani azzalimi mai san ya hana ka aikata irin wannan abubuwa na alkhairi Ubangiji Allah ya yi mana maganin su. Shawarar da muke dauke da ita sune wasu abubuwa ne guda uku wanda suna ɗaya daga cikin wanda suke hana ƙasar mu haɓaka ko kuma makamancin haka. Insha Allah za mu karanto su, mu shawara ce muke badawa, in ta yi adiba a gani, in ba ta yi ba kuma a yi watsi da ita. Amma ba don kuma yasa muke wannan abu ba saboda jin ciwon kasan ko in ce san kasan, saboda duk duniya ne din za ka kama hanya ka ce wallahi babu kasar da tafi kasarka, saboda kasarka ita ce kasarka. Yawan ka diba muna da mutane da dama matasa cikin kaso 100 ko kaso 80 za a ci ko 70 duka suna wajen nema, kuma ba kun bane huda sai neman halaka din sabon da za su ruwa maka kansa asiri. Saboda kasar Niger akwai masu kuɗi masu arziki wanda za ka ga mai arziki zai yi ya jawo matashi 100 ko fiye ga haka nan ya bashi aikin domin ya samu abin da zai ruwa maka shi asiri, amma wani bakin ciki ya hana haka nan. Haka zalika akwai shugabanni wanda su ma suna da wannan kuɗaɗe wanda za su jawo matasa su zawo shiga jikin su ba su aikin abin nan ma ya cicira. To kun ga yan Niger dole ne ta sa za su kama ya su tai wata ƙasa, ko mun irin zagin da ake musu a ci musu mutunci, a ci yan kaza ba ku da kaza ba ku da kaza gashi nan dai ga sauransu, dole suke juriya ba don komai ba. su dai inda sun samu abin da za su rama kansu asiri komai ma a kira musu, inda ba da suka iya. Tunda kasar ka da kake ji da ita baka samu abin da za ka rama kanka asiri, kaga dan ka je wata kasa kana samu abin da za ka rama kanka asiri, dan an zage ka wannan amma bai da ciwo, ni fa a gani na. To akwai abubuwa guda uku wanda in Allah su yara mun tabbatar da shugaban kasa an yi amfani da su, aka tsaya ba su teburin shawara suka diba su gani, wallahi insha Allah yan kasar Niger da dama sai sun yi dariya ba su kauna wannan abubuwa guda uku ne. Na farko shine duwan, na biyu police, na uku su ne mayor. Kuma zan ba da example bisa kan wani abubuwa guda uku da na karanto. Na farko yana da kyau shugaban kasa a matsayinka na shugaban kasa duk ɗan Niger wanda yake cikin gida Niger da wanda ke kasashen waje duka karkashin ka suke. Allah Ubangiji subhanahu wataala ne ya zama wannan nauyi a kanka. Yana da kyau a diba bisa kan bangaren duwa. Matasanmu na Niger suna da bukatar su tsaya gida su yi kasuwanci, sai dai wajen awon kayan nan gaskiya ana samun problem sosai. Menene problem? Yau za a ga mutum ya tafi Najeriya ko Benin ko Cote d'Ivoire ko Senegal ko Mali, ya ji ya so kayan shi na jika 500 ko jika 400. Duwan wani bi za a auna mashi ka a ce sai ya bada jika 100 ko 150 ko jika 80, wannan yan kana jika 500. In ka diba ganin da sati yake zuwa, da sati ana hudda mai jika 100, ka gani komai yake so ya haɓaka wata rana karya za ya dandana. Wannan abin na tabbata yana daga ɗaya da yake hana matasan ƙasar Niger tsaya su jaraba kasuwanci, wannan abin na harkar duwa. Yana da kyau shugabanni ku diba ku gani me ya kamata ya kana da kyau a diba bisa kan bangaren duwan, ya zamana a ce mutum jaharin shan bai kai ka ba, kamar wani mai jika 200 ko jika 100 ko jika 400 wanda zai tai kasar waje ya danyo tsarihi ya samu ya tsaya cikin kasar shi da ya ruwa makan kashi asiri ya kasuwanci. A diba a gani wannan abun kenan in ma awo ne za a mishi madaidaici wanda yake bai takura mishi ba. Tunda wanda ke da jika 500 ko 600 ya je ya wasari Najeriya, an zo an huda mai jika 100, to riba ba ta kai nan wurin ba, ko jika 80. Inda sati yake zuwa ana huda mai 80 ko 50. Allah na tuba na sawarce da ya sati hudu ka ana ci ina wani, wallahi da dai ne yake bi amma musan ko lahiya wai na fa lahiya. Kun gani? To muna so shugaban kasa da Allah da Annabi a diba a gani, saboda masu karamin karfi bisa kan fannin kasuwanci na tabbata wannan abun kenan mutum yana haraka ne kamar miliyoyi wanda zai je tsarin miliyan 20 ko miliyan 10 ko 15, wanda an jika an mushi awo na jika 200 ko jika 150. wannan alhamdulillah da riba da yake samu ta haka na haka abin da sauki ba kamar wannan mai karamin karfi. Muna fatan in Allah ya sa shugaban kasa suka diba wannan shawara, na tabbata matasan Niger su yi kokari su ta jaraba kasuwanci a kasar Niger domin mu samu kuma kasar mu ta girku, mu samu mu cin moriyar ta su. Na biyu shine harkar mayar. Kowa san wasu san miye matsayin mayar, wasu kun ba sani. Matsayin mayar yau anan shine kamar Maradi, Zandar, Difati, Labere, Doso, Agadas, Niamey, Tawa.
shi mayar akwai kuɗaɗe da ake bashi, miye kuɗaɗen da ake bashi kamar wasu masu shaguna ko ɗan gari ko makamancin haka, wanda wannan kuɗaɗe da ake bashi ba wai komai da ake da su shine kamar in akwai wata ƙorama wadda take so ta ɓata gari, tana ruwa suna lalata ko makamancin haka, wannan kuɗi su ne za a diba a gani mayar ya yi ƙoƙari ya samu motoci da za a gyara wannan hanyar ta lalace ko makamancin haka, ko kuma wata shara in ta yawa cikin gari haka, ko kuma wasu hutace ko makamancin haka, wanda shine aikin mayar. Kenan da kyau shi ma basu ka wannan a ɗauki mataki a duba a gani, ba don komi ba don wannan 'yan garin da su ji daɗin wannan tsari da mayar ya kawo da shi. Yana da kyau su ma wani biya ko wanda ake cilasta musu na cewar wana ka'ide mishi a ce mai shago ga abin da zai bada, an bai bada haka nan ba zai ɗauka mishi mataki kuma makamancin wani bai da wannan abu. Yana da kyau kuma mu ma wanda ke wannan gari in mayar ya ce a bada kaza Allah abin da kai kari in ka ɗauka ka bashi mayar ya yi hakuri da shi, kuma mu ma mu kawo girman kai mu ce ba mu bada, saboda shi mayar ba shi bane zai ci wannan abu ma, garin mu ne za a gyara, kuma duk wanda ya zo garin ne ya gana da kyau zai alfahari da shi. Wannan ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da aka bi wannan sau aka gyara, insha Allah ƙasar Niger za mu gani mu ma muna cikin irin kasashen wajen da ake zanawa. Abu na uku shine police. Kun san wani bi harka ta police, wani bi za a zo a haɗo wani makirci ko makamancin haka, sai a ba police cin hanci a samu a game kai a wasu harkoki wanda ba su kamata ba. To na tabbata police duk wanda ya tsaya tsare mutuncin shi, ya tsaya aiki tsakani da Allah, da inda ya ga wani abubuwan da bai kamata ba ana so a haɗa kai da shi a zo a musguna ma wasu ko makamancin haka, in dai bai ba da wannan haɗin kai bai tsaya aikin shi tsakani da Allah, to in Allah ya so yara wannan abubuwan da na zana saboda suna da yawa, wannan ukun dai su ne da dan zana a yanzu, to in Allah ya so yara, in dai Allah ba mu nasara wallahi kasar Niger, saboda muna da arziki ba mu da shi arziki akwai shi cili wannan abubuwan wallahi na tabbata in Allah ya so yara, in dai aka dibe su kuma aka gyara su, insha Allah aka dauki mataki akan su, insha Allah muna sa ran da rabi izinin Allah zai kawo mu saukin kuncin rayuwa a kasar mu ta Niger, kuma za mu ji daɗi kamar yadda sauran kasashen waje suke ji. Muna fatan kuma inda muka kuskure cikin wannan maganganu da ayi mafuwa kuma a gafarce mu. Lamba ta 89 13 18 16. Wannan shawara ce da muka yi tsakaninmu na group Incin 'yan Niger, wanda akwai abubuwan da suke damun matasa sosai da sosai bisa kan wannan bangaren abubuwan da na ja guda uku, kuma wannan abubuwan da na zano ba mun ce ba wannan abubuwan da muka zano ba sun aikin sai da kamata, muna muku godiya sosai da sosai, amma bisa kan abubuwan da ake kuntata ma wasu yana da kyau a tsaya diba a gani, saboda mu ba komai bane mu ba ka sanin kasar ka tana da kyau. Wallahi na tabbata da masu irin wannan halayen wallahi wasu inda kasashe waje da suke ta suna ga irin wulakancin da ake ma jama'a, wallahi na ba a fatan haka ta kasance tare da shi, saboda ba ka sanin kai kasar ka tana da muhimmanci, ko kuma arzikin kasar ka tana da muhimmanci, sai ka je ta kasa ana ma goji ko ana ma wani abin da bai kamata ba. Yana da kyau, muna fatan ubangiji Allah subhanahu wataala ya sa shugaban kasa wannan sako je zuwa gare su domin su diba su ga matakin da za a dauka, gaskiya a duba a gani bisa kan fannin nan na duwan, a diba a gani, saboda wasu kasuwanci na nasu gaskiya bai da kari sosai tsakanin da Allah. Wani jikka 200 ce gare shi 300 ka ta Najeriya, ka je kawo sari ka zo duwan ya aune ma kaya ce ka bashi jikka 80 ko 60 ko makamancin haka, ka gani ya tangada ka sosai. Amma in miliyoyi ne ke sarawa, ka gani kamar miliyan 10 ko miliyan 15 an ce ka ba da jikka 100 ko fiye ga haka nan bisa kan awo da aka ma, gani abin da sauki. Muna fata Allah subhanahu wataala ya sa wannan sako ya kai wurin da ake so, kuma a matsayin mu ne na 'yan Nijar muka wannan magana ba mu yi ba saboda mu ci mu manya mutunci, mu ba mu wata wannan ba ruwan mu da kabilanci ko bambanci, mu kasar mu ta Nijar muke so, dan duk duniya babu kasar da ta kai kasar mu ta Nijar, kuma kasa ta Nijar ina alfahari da ita a kowane lokaci, da ita nake alfahari. Da an ce ina ne kasar ku, kasa ta Nijar, me kake so? Nijar nake so, ni shine guri na a kowane lokaci, saboda ba ni jin daɗi in ga wata kasa gashi nan kowane lokaci gashi mu muna da abin cikin kasar mu, amma sai dai mu gani a wasu kasashe, kuma wannan hanyoyi mafi akasari su ne ke toshe wannan samun kasar nan tamu ta haɓaka.